waje da ma kila a cikin gida, shi sa muke kira da dukkan abokan tafiya mu sa haƙuri mu yi haƙuri da junanmu, mu yi haƙuri da junanmu. Abubuwa za su ta mutuwa kai ta ji cewa sai ba su wani kai za ka iya zama wani, kar wani ya rika ji cewa wani ya zama shi an gama da shi. Abin da Allah ya mana da wannan baiwar imamu gwamnatin jihar Kano don gurguma hannun gode masa. Albarkar da ke ciki mu roƙi Allah ya ba mana ita ta ishe mu. Kuma da abin da za a yi kowa tana tsawa ce wannan. Ana rika ɗaukar cewa dare ɗaya komai da komai rana ɗaya za a yi a gama. Da muƙami da tallafi da cicciɓawa da ba zai yi a yi shi a gama rana ɗaya ba. Yau wane ne ko yau su wane ne ko wasu wane masu hau, jin ma su wane sun hau, gata ma su wane sun hau, ana nan tafi. Kowa in Allah ya yarda gwargwadon tafiya gwargwadon rabu, kowa zai samu abin da zai yi, kowa zai samu abin da zai tafiya da shi ne Allah ya yarda. Hausa yake yi magana yake ce wai rabo bai zo ba balle ya kare. Ko mai ga za ba wani, ko kai aka ba, ka sa wannan a ranka da ko bai ma zo ba balle ta ya kare. Muna ƙara godiya da ƙwarai da gaske, kuma kwanan nan za a zo a tunkari abubuwa muhimmai a ƙananan hukumominmu da kuma jiha. Don haka duka ƙara da ɗamara sosai. Jiya na sauraron labarai ko karanci da labarai da social media